akwai ga ta koma dawo gidan ga ina ganin sai na kashe ta wallahi sai karan jema akuyan ga ta zo ta ci buhu ya kai biyu nan wajen buhuwa na rance da Allah da kai kala jina da zara an kama ta dai ku kira ni na saukunci da zan mata oga ka bari ku kira ni kai ah ba na ce maka ba da an kama ta dai ku kira ni na so ka bari ta cikin hutan ga kakana dina ka kyale ta ka batta na sa abin da zamu hukuncin da zamu ta wallahi sai haina ka yeshe chamara yeshe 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 garin nan rawo ba yo gire na kin kawo kanki gidan mutuwa wallahi ba ma sai irin hukuncin da oga zai miki ba in yazo wajen ga wallahi da lahira ma sai haiki jin dadi ina wala ina tausayin ki ni da suwa ki ne kila hukuncin zai kada amma in oga ce hukunci wala to ko bare ya bashi ba akwai da gama ita ne ba ku wai akwai aka take ta take ta take gama na duwaye na ina na ajuwaye na take wai wai tana nan cikin abin da oga na oga me kai kokari a bari kawai mallan yau yau kisa zan yi oga Ke Jinna mata shi za kai ga duwa wa akuye Na mata a cinna na kai amma dai dan karagura magani karagura sa sa kai tire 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 go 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 ya kasa ba abu abu kahu ba ka kawai nake sawa gare gare ta ne nake sa gura gura kara gura ata ta kaka sa ta